Shin, ko kun san duk tsaruwar wannan garin da kuke gani babu masu rayuwa a cikinsa? Ordos City wani gari ne da ke a arewacin ƙasar Sin wato China da ake kira da City of Ghosts wato birnin fatalwa. Birnin na da girman gaske game da ban sha'awa, kuma garin yana ɗaya daga cikin wurare mafi arziki da kyau a ƙasar Sin wato China. Ana yi wa garin laƙani da City of Ghosts wato birnin fatalwa saboda babu mutane a cikin garin. Garin na iya cin akalla mutane miliyan 1. Amma sai dai kaso 2/100 su kaɗai ne ke rayuwa a cikin gidajen garin saboda harajin da aka sawa garin mai yawan gaske, a inda hakan ya haifar da tsirarun mutane ne kaɗai za ka iya tozali da su a bakin titi. Ni ce taku har kullum Sadiqat Aisha S.Meamalari nake muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya, da fatan kuma za ku ci gaba da kasancewa da ni a koda yaushe.